Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro. Rahotanni masu daɗi daga jihar Borno da ke arewacin Najeriya suna nuna manyan nasarorin da rundunar dakarun sojojin Najeriya suka samu a yaƙi da ta'addanci. An gano cewa dakarun rundunar sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa kuma sun lalata akalla motocin yaƙin 'yan ta'addan guda 6. 'Yan ta'addan da ake zargin mayakan ƙungiyar ISWAP ne sun shiga garin Dambuwa domin tada zaune tsaye amma sai suka tarar da ajalinsu. Rundunar dakarun sojojin Najeriya sun hallaka mayakan ƙungiyar ISWAP masu yawa tare da lalata motoci 6 na yakin 'yan ta'addan a ranar Laraba 2 ga watan Yuni na shekara ta 2021. Kamar yadda jaridar BR Najeriya ta rawaito, an kashe 'yan ta'adda masu yawa bayan musayar wuta da sojojin Najeriya a garin Dambuwa a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Kamar yadda jaridar TBC News ta wallafa, majiyar tsaro mai karfi ta bayyana cewa wasu mayakan kungiyar ISWAP sun tsere da miyagun raunuka da aka yi musu harbi a kafarsu. Kamar yadda majiyar ta ce, 'yan ta'adda sun kutsa cikin garin Dambuwa a motocin yaƙi guda 11 inda suka yi yunkurin kutsawa sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya. Sun kusa cikin al'umma a fararen hula amma sai sojoji suka fi ƙarfinsu. Jaridar Legend ta tattaro cewa lamarin ya tada hankulan mazauna yankin inda suka dinga gudun ceton rayukansu. A halin yanzu an tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya koma yankin bayan nasarar da rundunar dakarun sojojin Najeriya suka samu. Wata majiyar tsaron ta tabbatar da cewa rundunar dakarun sojojin Najeriya sun kashe mayakan kungiyar ISWAP kimanin mayaka guda 50 a artabin lugudan wuta da suka yi da 'yan ta'addan. Fatan mu dai ya hayyu ya qayyimu, Allah ka ƙara tabbatar da nasarar ka ga rundunar dakarun sojojin Najeriya da suke fagen daga wajen kawo ƙarshen ta'addancin da ya addabi zaman lafiyar yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa da duniya baki daya. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun